da suka shigo nan mu ma yanzu abin da suka yi min fiye haka kawai mun waye gari abin da muke jin labari a wasu ƙasashe ya zo mana bagtata mun tabbatar ba wata ƙungiya wai ta kishin islama wai da ake ce mata wai boko haram mun tabbatar ba ta da wujudi sam a ina a wani gari a wani titi a wace unguwa amma ba ma yana tashi su suke sa ba ma ko su haƙa ramewa wake ki saka su business su matsa remote ko su zo da mota su aje su danna aikin kenan ko su mutane su bayyana su buɗe wuta saboda mene dukiya suka zo ɗiba tsakanin Zamfara zinare ke kwance suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kaɗan su filin jirgin sama su sansanin soja su rika kwasan zinariya nan tsakanin Zaria da birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja so suke su share mutanen wurin su kafa filin jirgin sama su kwasa tsakanin Sokoto har zuwa Borno daga uranium sai zinare sai platinum shi suka zo ɗiba to ku zo mana a ciniki ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi amma ku ban mu da ranmu kuma ku kyale mana addininmu amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mutane wayayyu baba rodo ina ko kuke da wayon yaushe aka yi ba amerika yaushe aka yi ba ture ma tukunna wani wayo ke da shi mana karan dauko tarihin bature ka karanta mana badaje ma ya dan bori yaushe waye hadda zai mana wayo rashin kunyan banza kawai ku zo a yi ciniki kuna da bindiga mun sani kun iya kisan kai amma kyale mana addinin mu